بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin hukumar makarantar mu'assasatu Balarabe Bello Hamza littafizul Qur'an wa dirasatil Islamiyya suna farin cikin gayyatar dandazon al'umma zuwa gagarumar saukar Alƙur'ani mai girma ta mahaddatan Alƙur'ani mutum 5 da kuma masu sauka da haddar izifi 40 su 5 wanda za a yi kamar haka ranar Lahadi 20 ga watan Jumada Akhir hijira 1446 wanda ya daidai da 22 ga watan Disambar 2024 da misalin karfe 10 na safe wurin sauka lamba 23 Sokoto Road gidan BA Bello Nasarawa GRA Kano. Masu gayyata kungiyar iyayen yara da malamai ta makaranta karkashin jagorancin Malam Jamilu Yusha'u shugaban makaranta. Dan neman ƙarin bayani a kira lambobin waya kamar haka. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin. ربك وتبتل إليه تبتيلا